yawwa kai mai gidan nan baya nan ina cikin tsoron gidan nan bai ba sannan sa ka da shi kake kai bari mu sama waya da dan aiki yau kuma gaba da an zo ƙarshe ai dama da abubuwan da yake faruwa a kofar gidana na ga kashin kaji na ga kashin dabbobi a fasa musu mutu na magani cewa ne kofar gidan ta yi datti bari in samu a wanke maka ita yanzu wani kofar gidan ta sai datti to ga jibi kashin kirkeci kashin ɗan kashin ɗan kai da gida ko shekarun jiya sabulin salo kiɗai ba irin ina jin wani na naira 250 na so aka wanke simintin gidan nan amma yanzu zaka zo shirya gidan na yadda to abin alheri ya zama yaki yanzu dai ta yi kai ka san da ko hukuma aiko hukuma da kafin arziki wallahi mataki zan dauka da mai kake nufi wallahi ba zan baka ba ka jira ni ko ka kwashe ruwan nan tsaf kafin na dawo na tara gurin nan ba komai in kuma ba haka ba to duk abin da na kai ka ne kuma